kai ruwa rana sannan za ta gane cewa za ta gane munufar wanda ya bata kayan shaye-shayen ta cha sai an kai ruwa rana yanzu charging ne akan ta kafin anjima ta ji ana yi mata ita ma charging inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar wannan kamata ya ce tana daki tana shayarwa ko kuma tana tarbiyyantarwa ko kuma tana makaranta tana karantarwa amma ta zama bakin murhu sai dai azra mata wuta ai ku zaki sha wuta bari wannan din ta gama fashe miki shi kuma yazo ya oda fare dinki ya fanshe kayan shaye-shayen sa shikenan fa zancan tunda ta riga ta wulakanta kanta wai shaye-shaye da dadi iskanci da dadi ita fa wannan gaba ɗaya zinuban ta hada su guri guda akai mata a cuci maza da shaye-shaye da wannan iskancin ta zinuban ki guri guda akai miki a cuci maza da su haka kuma zaki gama abin ki indai ba Allah ne ya taimake ki ki gane cewa Allah ne mai yi ba kika daina wannan wulakancin da rashin mutunci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan biki wa ƴaƴanki adalci ba yanzu nan gaba sai a dauka a ba wani wallahi ko dan iska ne ni aka dauka aka bani wannan an cuce ni an damfare ni tsakani da Allah kana gani yadda tayi na share da kayan ta a dakin da ba mijin da ba haramun ta ba kuma tazo ta debi kayan agugwa suna fashewa za ta ji tana bukatar wannan zance sai oda fare yayi suna shikenan inda rabo ma sai kaga an samu rabo ƴaƴan da za su dinga fitowa su ne mana bad comment irin su ne ai